ci mutane ni kama ne ga shiga mun tafi gabar haka babu mutum wata masa ba mai zafa kuma moto na tafi ba wani magana na maka magana na tafi da moto ba sama ba za su tafi da moto ba ban son kama su da mutane amma har mun je mun kwana mun tabbatar cewa mutanen da sun kaura suna zuwa Nijar mun maita su a ta masa ya kai mutane 100,000 wato in mun ji tsoron mun koma ina wayan mutane za su sanna da mata da yara mace ta haifu hanya wani kuma an sake kama su a hanya kamar ga cikon da na ce cikon mutane yanzu haka akwai da mutane 350,000 ina za su tafi ina za su so shi yasa ba za mu ci tsoro ba Allah zai kiya mu kuma kwana ya kare Allah ya sa mu ci gaba da mu cika da imani ba wani abu sai dai dogara da Allah wala wala ahiru wal zahiru wal batinu huwa bi kulli shay'in alim shi kawai ne shi hafiz ne to saboda haka duk abin da ya ce kudi zai faru ba wani abu an ka da godara da daga dogara ga Allah yana jin magana su ai na yi sai sauki yayin ba ta mai ni na je ma zan kwana sati 2-3 ma ai kowane lokaci zan tafi kuma ko soja sun ce mun jirgi akwai ba zan tafi ba zan tafi ta masa kuma suka ce jirgi ni ba zan tafi ba dole zan bi hanyar nan don saboda mutane su bi wato ba da karfi na bane amma da yanzu mun shiga mulki da mun zanna cikin karfin nan da cikin daki mun kulle ba baga yanzu ba jikwa yanzu ba mobar yanzu ka gane wayan nan garuruwan nan duka babu yawanci ka gani so dole ne mu tabbatar cewa mu yi hakuri kuma Allah ne ya ba mu mulkin in Allah ya baka mulkin nan Allah zai baka abubuwa da yawa in ka dogara da shi zai bude maka hanya hasbunallahu wa ni'mal wakil mutane ne wato ba su gane abin da yake faruwa ba wato a turanci abinda ana ce mashi food insecurity wallahi ba wani insecurity da ya kai karancin abinci in ba abinci kowane fitina zai zo mun kai lokacin da mutane in ba su koma in mutane ba su yi noma ba wallahi za su kashe junansu in ba haka za a ci mutum ba mun sayar da muke nan akwai mun shiga cikin jirb to ta saboda haka mu ma mana da hankali wannan yakin sai mun tashi mun tsaya in aka ce mun ji tsoro kafin a bari komai da komai ya shiga hanya to ka tabbatar cewa mutane ba su yi noma ba dole ne mu zamanto resilience mu daure mutum 3-4 ne zai kashe gari gaba daya dole za mu tashi yaushe ne wani mutum guda 5 da bindiga zai zo ya tara garin da yana da mutum 10,000 ya za mu yarda so mutanen har sun kashe zuciyarsu cewa ba abin da za su yi to ai ba kenan yunwa zai kashe su yaran su ma za su shiga boko ba hanya neman abinci ina zai yi kuma wayannan da suna ce suna ba abinci ma NGOs ba su da karfin da za su ba mu abinci sun yi kokari amma sun gaza yanzu so dole ne mu tabbatar cewa gunda akwai lafiya mutane su koma a noma a bude hanyar kasuwa mun wannan magana ba da za a zan yarda sai mun yi magana da sojoji mun samu tabbaci a guri su cewa wannan wajen akwai lafiya za mu kai mutane ba haka bane kawai za mu a gari za mu ce mutane su koma akwai wani ilimin da Allah ya bamu akwai wani nazarin da muke kafin mu da mutane amma ba ja baya mawali ba gida wani to ai alhamdulillah ai jiya mun yi magana federal zaman ma yana gina gida 10,000 gwamnati Borno state gidan da muke gina kawai ba ma magana ne ya fi akwai gida kankana da muke kyawa mun yi nisa kuma in sallah ba za mu gaza ba
za mu ci gaba da gidajen da muke mu tabbatar cewa mutane tiya sun koma. Yanzu mun bullo wani hanya, ba wani gwamnati da zai gina gida wannan duk mutanen nan su koma, amma duk wanda zai koma za mu tabbatar mu bashi wani abu ya je ko gidan kasa, mu bashi kwana da zingin rufe, an samu lafiya gaba da ya mu gina. Amma ka ce ko ina za ka gina, in baka hankali ba za ka gina kuma za su kwana. Ai tun da shi ne abin da muke nema. Alhamdulillah ba sai an yi magana ba. Fisabilillahi shi sojan da ya bar aiki, shi janar Buratai shi ma ya dauki yaran ya babban gwargwado shi. Dukkansu wannan ma ya zo an yi magana, mun yi farin ciki. In yaran mu suna nan sun san dajin, sun san waye suna kashewa, don saboda haka za su tashi su kara mutuncinsu, su kare iyayensu. Shine abin da muke magana. Wayanda sun a wani waje sun zo suma mun yaba musu da yawa, sun rasu, sun yi mana hakuri, amma inda mutane mu suna ciki sun san dajin zai su ya su taimaka. Mun yi farin ciki. Ai mun gode, wannan ai babban farin ciki ne, kuma mun insha Allah za mu taimaka. Duk wanda yanayin fiti zai tura ba kohon, zai tuna rijiya, ni na gaba, ko ma cati ko ma kirenuwa, ba gunda ba zan tafi ba. Ko yau da daddare na suka ce za mu tafi, mu tabbatar cewa in gunda suna da problem, mu ne zan wuce gaba da mutane na jan bude musu hanya. Ana neman mai a Afghanistan ma yi, ina jiran GMD, ina NNPC, ko yau ya ce mu tafi kirenuwa, na tara kayana a kimshe, za mu je mu kwana daji, kuma za mu dawo lafiya lau. Ban da shi kwata-kwata, don saboda alhamdulillah ni Allah ya sa na zama gwamnan nan, ba wani dukiya ne ke so ba, wani abu ne ke so ba. In tabbatar cewa, in gani cewa kasar Borno ta samu lafiya da wadata, mutane suna jin daɗi. Hakki ne wanda Ubangiji Allah ya daure a wuyana, ba mulki ne ke so ba. Ina kaga na je na yi bacci, a baka taba gani ba, wanda ya cikin gama da na ya ce ba gana yau ya bacci a shida a biyar. So wannan maganganu ne kawai ana magana. Mulki Allah ya zai ba wanda yake so, amma wallahi ko da min fi kala zaratin ban da kudai sai na rike Najeriya ko sai na yi wani abu. Buri na dai Allah ya samu kama lafiya, Borno ya samu lafiya, sauran abin kuma duk abin da Allah ya kaddara, wallahu alam. Ai wannan abubuwa da yawa ne, amma na farko maganar tsaro, ba abin da ya kai tsaro. A cikin shekarar mu biyu wannan mun siya motoci fiye da 700, mun ba civilian JTF, mun ba maharban, mun ba sojoji da police. Yanzu nan na gwamnati Borno State yana so ya kokari, yana so ya siya APC, wato moto da ana cewa ama personal carrier, wanda bindiga ba ya shiga guda 9, har na biya kudin guda 3. Kudin da za mu siya ya kai kusan biliyan 2. Shekara 4 da ya wuce baya a noma. Wallahi mun bugu da kasa tiyawa, mutane suna zuwa nisa a noma. Na uku maganar ilimi, ba abin da ya kai ilimi. Mun tabbatar cewa in ba mu samar ma ya ilimi ma yara mu ba, wannan masifan ba zai kare ba. Don saboda kan mun makarantun da jiya ka gani wannan mega school da muka gina ya kai 17. Wasu mun kammala, wasu mun kammala ba. Wallahi na je na taimaka ma IDCs. Wani yana mai duguri zai ce ya gamna zai je masu wani ba su da abinci ba, wallahi tallahi. Akwai lokacin da na je tukwamin ba su abinci, wallahi akwai 300 mutane a garin. Billahi ne ko na sayarwa buhu 3 ba mu na dawa a garin, ko na sayarwa ba za ka samu ba.
za ka gani na mace tana tafiya don saboda yunwa zai faɗi kuma abin da muke zuwa ba wani abu bane ba ba wani abu bane ba abin da za mu yi mu je mu ba su abinci wanda zai rike su mata biyu to dai Allah ya rada hanya da yawa za ka gani kwana kaɗan mun yi wani abu kafin nan za su yi kaɗan noman su har Allah ya sa yau za mu sa ba wani abu da ya nake jin daɗi a Borno dangan cewa mun je mun taimaka talakawa IDPs sun samu abinci ba abin da nake jin daɗi na ga mutane suna fita su yi noma suna fita su yi kiyo akwai tsaro hanya ba komai mutane suna tafiya to kasan shi dan ba za ka rike shi ba makaranta asibiti duk ba zai yiwu ba sai bayan akwai tsaro bayan akwai lafiya da abinci kafin da hanyar to ni na ga dubban mutane a Borno sun fita suna farin ciki suna dariya don saboda na samu lafiya suna da tsammani cewa za mu yi musu wani abu ta taimakon Allah shi ne abin da nake so. Yayin da 'yan sanda ke ikirarin